Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne naku Ahmadu Aziz ne lakabi Nation Writer. Ina gaida kowa da kowa. Kun gan mutumin da na aje kan bidiyon ga ana kiran shi Malam Anas. Sunan da ake kiran shi kenan daga Fijai Takrady. Me yayi? Ana neman shi. Ya gudu ba gan shi ba. Abin da yake yin ne yana yi ma yara aikin luwati, yaran maza, ba ruwan shi da yaran maza yana kwana da su, yara kanana 8 to 10 years according to abin da aka gaya muna. To ana neman shi, kuma there was a time na wata mata gan shi cikin masallaci yake wannan abu ta shida, kuma an samu ankuri aka bar yaro guda ya kolun shi yake gaya mai kamar abin da kai mini nan ina neman fadi, ya ce ma yaron kar ya fadi, duka recording na nan. Shi yasa ban bari magana na yawa, ku ji recording nan. Malam tamna mun da wani wa sai ya mun da mu ne wa na mu ne wa ado wai ne sai mutun nan cina mu wasu mun kana mi yadi te tuan san pori ne wa da ka ce ne wa mam kan to ba na yaren a fa chau man tin nas mun kana wa nda na mun kana maka ta mami okay kin mun kan o waje ale kine ita ka go bi ma sana so what's there when you walk hospital come slow yeah. Yo. Aja. Yo. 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 Abi. Yo. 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 And if you are mal na kan ba do na e ba bo mal ate e ngi permission am pare du ma bo mal ma ne ju bo mal ada sa Yo. ba ya to see am so ma kan kan do aya to see 7 times aka Yo. na po pa ya mo pa sen ba da ma yo me e no ba sa adi ana mo me o pa san di da ana mo me kon ka ba ne ko kana ada sa yo au men kan am so ma bo Yo. Yo. Davi.
ai kun ji recording fanti suka yi nisa wanda ke jin fanti kai ka nemi wanda ke jin fanti ya baka meaning abin da ya fadi kuma na san fanti dai ba wani biya bane yan waye na ni so dai wa in masala ya zo ina neman mu duka mu samu karatu cikin ne yaran mu maza ko mata in suka je skuru suka je makaranta ku tambaye su ku tafira da su wani bai taba gaban su ba a'a na mace ne ki sa cikin kanta wani ya taba gabanki ki zo ki fadi namiji ne wani ya taba gabanka ka zo ka fadi ku duba su ku duba yaran da kyau kuma abin da ke da bakin rai yake da bakin ciki yake da tausai yake da batan basira akwai wasu manyan da suka cover baban ga wai a ganin su wai in aka fito da shi kowa ka kama shi an sa addini kunya nan waye na ku barin gaya muku mu mutane mu ba mu iya mu kara addini a'a addini da Allah ne shi ke yin abin da ya gan dama da shi kafirin da kake gan shi kafiri gobe shi a waye gari ya karbi shahada wanda kake gan shi kuma babban malami ne shi ka gan gobe kuma Allah ya karkatar da shi mu bari yin wannan abin muna kulle abin a rufa ma addini asiri karya ne addini kuma ya kawo shari'a shi ina shari'an addini ya aje ina annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an taba kama wani labari watan na ta yi sata aka ci dagunta annunta she aka gan kamar ta fito babban gida wasu na neman su yi kwaskwarima suna don su kwafata da fushi annabi ya zabura ya ce kun gan soyayya na da Diana ko sai ya da Fatima kun gan soyayya da ta ko to ko ita ne ta yi wannan sata she ana gunci annunta yasa shari'a in dai yana kan shari'a da doka dai aiki ba kawo batun musulunci a rufa asiri abin da ya bata muna zangon nan mu kenan yau mun taba mun yi tunani yaran da muka tashi muka gansu yan luwati yan daudu muna fadan su mun taba mun zama mun kwanta da hankali mun yi bincika waye lallata su waye fara ba kowa da yake lallatawa ba wani kuma ne kan da aka haifi shi kenan yake cewa shi ma kan da yake kenan wannan science dai gwada amma wannan ya je gefe amma akwai wasu da an lallata su ne su suka bata yaron na aka fara lalata da bayan shi da suliyan shi age 8 age 10 kai imani ya tashi kwarai kuwa shi yasa sunan shi Malam Anas don Allah ko ina kuka ganshi ku gaya ma polisai kesin shi na wurin polisai ana neman shi yasa abin da ke cikin kenan yan fijai su suka ce a fadi wanga abu a yi tallan wanga abu ne na kuma Ahmadu Aziz mai lakabi nation writer iyaye masu duban yara don Allah ku sa hankalinku teachers da malluman nan ba kowa ne da kwarai ba ar cikin gida yau ka ga yariya ta tashi yaro ya tashi ya lallace an fara lallata shi ne be each other's keeper ku sa ma juna ido ba yadda rafaniyo antiyo ummau babau wasu an samu shekaran jiya an samu baba ne ta kwana da diyan shi cikin Najeriya ma mun gani arya aifu Allah ya kiyaye mu da wannan lallaci Allah ya aje mu kan anya majidiciya ni na kwa Ahmadu Aziz mai lakabi ne shi writer don Allah ku share video ga ku bar kowa ya ganshi assalamu alaikum